السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن الله إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمان وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين اللهم صل على محمد wa ala alihi wa sahbihi wa man ila bishisani ilayomidin wa sallim tasliman kethelron amma ba'ad mara mwakaswa kunyi ne dangale wa murman allama wa ila na irin da aka yi daga daga kurusu no da no da mara kanin batun dinden

sorobe nuga da kawo ke gilli a tare da sa sorobe nuga da kawo ke haban diti na buruwa a da i awa'i hakan lankan lusurwa tuwa wuninwa a sorobe nuga da haban ti awa'i hunun golewa a don ganin surun dut digamunwa inda ta kasu kawo mantin da nani a yallaga na gulluku halasi ndi n'imu arjanne arijan na yallaga na aro silaminun kahonun kahonu awa e berake yi a barakai iga girna iga hankali alla ya niga hankali dinaki dan hani duna yakin maka duna-dunar hapun rai da takon mure ga haiti yallaga ni kahonun kugawa legendi muru honunga, nige sendi muru honunga. hunati sarawa buga <laughs> da nuna dangane tun yun fasa hinsurin manya da tun yun fasa a gole ka jope a kebe gatawa gabenya na da agusonin gonga 2019 nyogomen kan nina na bugu hoho mabugu Agada hada Misida njope akuti asapi agamanya kudi nai nun cewa awa n ta sasa a dukuta satsanuke o nun jopa Kenga koni nanti aka da hanyoyi hanyoyi da tunyan fason kare kube ga to hali an gana da kebe ganyan yanayi a misalin da misale misali kebe koni ko tsoni gunga tinye gomen kannin ha na bugu giden da kube da kare kube ga an gani hayi ni katumi a 1994 ma da wanda yio Yo, onda da gida wuna nuku yella lalaga ne musonya arjane na awa barkiro sadara nuku di allagada lahidu beutu sadara bugan danu lagara yi na awa kyan karandi surobenu gada sadara nun bugan ka hoke da, da gani aru ka hoke

rana bire su a gane bire su an gana awa awre wala wala su runda gani bire su an gana ke tun bangandi su runda mu minunu hakita na yi a an mu ji jiɗi ni lemnagan kaunwa a ji jiɗi ni a waɗi siri yanayi ya a yi jiɗi ne a wajen awa. alla di awa a ka kafin kunyun adibalawa ila Illa yammu mini mumuna to amma mumunu benu Alla di tiga ƙuranadi di nanti haka rayyan kandindangin na alla allah kama za imanan imanin wa’ala rabihim ya tawakkalonu na bira sa ana allah ayyunkari kun kama auha kafin lagan karuwa ison domin a watten kuno hatu kuma wasarle ni wakana Ile minaga daga nkaunar jidi ni iwatube na allah kama iwasan beni allawi hinu tukalama kwanmuran alama la wani da aka kaukau a wakkan jama halasin teku na wa hayun kutubenugari wahayin kutubenuga sege na hande kama a ahadisin kara a a gabin yana buru modike ke ganata na lokuna da nan tana na hande ayo in kawo gana mai idallike kin yana like wanda gabin yana buru o da aka nula yanki suratu alhadid allada e rarhadi kuni na kaiwo wa mundanan daga hannun kerunkeru kun wala wa ya na jaraki kudo tare ke magilo wa diga na awa kerun kerwa ran ta tino na tuma no gondi ta go tafsirin kama ona muralla ma illa la gana kunna na kedu tirin kan da no illa la gana barki du ga mu su kuma ni no khalasin di no da khala garun ciro allati aw suratu al hadidi aya nyerundi a'udhu billahi minash shaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم التي آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير يرنا يعني ألدى مؤمنون غنغو نا إخاني وراكمونغا نانتي halim na gan ada a dai hannuwara wara baba da mara mu gali farin gashi na ligawar maradona lagarin diga daga jon kuyinten na suwa da dogangu ne halin haru a ti halim na gan kawo a ke goro kuro limina gan kawo allanta kheri sukin nisirin ya aba kheri begalimina gan kawo baka mawane annan kis a sababu ni lemina ga nkarunye annar janna kita a sababu ni lemina ga nkarunye dunalo la gara ga imeta ga ti lemina ga sababu yi allah ta khalimina ga ga nkaru ti allahi ado alla awa haringa sirebe raqindi kata ga allah hare halimina ga nkaru tay aga to lemina ga nkaru nan duguta adam mani jok to ki kenga kem batte di yarine yarine ke agaro be sona mat qasali

ni dinakin katina a ciki awa'i harin na ciki ta na likamma an ta rigana mumin nun ji bada honun falle? targanagen falle da mawauke. limnagan ado a awa kuna cira guna domiya mumin lantanya na hutun gane. muminin ji ga na tukunanwai da hutun gana munafi a ya iya jikun n Muminini, muminagu, njiku heti, kutungana we. Kutungana we. muminu kuna kun ji koheti kutungana gana kuyi. hutun gana kuyi, gana inta digana domin mumina ku arhunan cira kunya digana domin munafi kutungana ku arhun gana dome. digana munafi wani gasi nan ti kamar annar handin farin kamma. ma kudo jama be gada karu kunyi na san kubakai halakkiyar halim na agana naga handin jan dabari ba woni morike eh morike suru yadda na buru dina dinake tara ni la latara kena an ngali ayon foga be tigana komunti ti na giti gana ti benu igadin na buru lawon alakiland ita ban gabe yi ƙuranadi a wa nukunin bai allah jupin na aburin nanti na lo allah tara adi yonkinu yankinu ƙunun a jupin yankin a kyan kari ayyun foga bai a jupin na aburin ya yi dan gani a yace na ganka halimin na ganka a na dabari kondi Ja'alakum musta khlafina fiye narhandin ranar ya baka hundu gube awa ga da hanya awa waribbatin akimponukundi a gada-ganyar kempo laman akimponukundi. dike bakwani nti janka na burkubu 10 o khallu har hanyar na gankitan di tikin di an na awa khubu a akei. an nan yi haƙarantai ƙindi tuwanu gudunanti ta yi hauyagun yana hadamar min nan ya kutu gani ti bauni na bure be gan magana na bure kyan kalle ti kare hanyar gaba gaba kare ake akamanda kinan a nan na hata yi a wadda di an nan duna hata yi lagara bu an tattukan maka aga tattukan mani kit Oda kamangarni kare a kira ganga a gatan daga nan ti sasa kare an fai. Allah ka na hamba ka da na hamba ka da o din gari na wuto. ya kana ko ta mili na wuto O do kin na ka an pa junun bugadan na an junun ciro. An kana ɲa hakira ta ke An kin ka tini kin na wuri nan ta kin ka tun kana ko dabara ni ke ni toko to ko Allah ta ko ko No hakira ta kana ka ta na ma ni dabara. ti sasa nu ke da a

an ma lagara surondi an ma ntuma surondi kembiriŋa taagatii min maa janyala kumustakilafi nafii kudu naakoye nanti naaburukuy tu hallen. ala khalenni alalinde naaburuku nooyi hinna taagu do ho na ciraa guy o dangaanin kudu ona arjan na muru ta ayi khalenne an kana saakika di na naga hakilendi. a nasa gekaru na mpo fuhurinkina a muso be ga umfawa a ga haƙirar da ngane haƙirar laganta utu ɗin haƙira ta hon gotoheti eh, na cutun gana mima na bugu hundu jan alaƙun musta khilafi na fi allaga da hanyar saurin di yammun waken

idi kita di idi togo duna di ido ho marido kohu masage hagamannin gullukwai cikin bidan ha na naburuku a sobe bauni tenyani da ariya dangin tenyani ne hinu ma na dangana na ntaro ya anke na awa dangayi na tuwai an taba kake da anna sobe agadan pola kin konko agadi hudunun yanandan dingiranga anka nogondi ankonpe nohondi a sobe anna horo ala kilendi annalaara sirondi tayi knpalmsobe dngide makngae ankna diganatoanpale an bak aborek ma, ma anakontana makenga yeka anke na konta wura na anke na karana to yo tina buruku inyi soro nya maga ikama nunga di tori halle ga di sori na buruku ndogonti kembire nganga na ja hakrante kita tanda sobe anna na dalla gara soro ndi tai bawni gelanga mandu na dalla gara soro ndi tanga na kutunga na go hindu hille amma nya hakrante ayila na pa ina buruke to sarokin lana na burakiyar haini sarai 4 a nan yi hakiranti a nan yi mumuni a ya kuma halasin ta yi a alla na burakiyar Allah kwallon dinaro allon killin di silama ungara killu benin mura maga anaru kun di ana na hankitar lagarar kota ana na hankitar duna di tirnda kin na daga a da yi

una na burukun na rahama na buru benu da ji alaƙun musta khilafi na fiye ga ɗan hanyar waribattun da nuna tsohon limunakin na buru ɗan hundun kaɗan na rahama da bari fallazi na amonu minkumu wa an fago lagun kabiru. ƙabiru allatin soro benu igalim na ga kawo na na rahama da e eh, muso mpo hore nga kun kama nunya dangani muso bega awan kora hada man pakren dangani farati ati, ati arjanna wa hinu arjanna ngondi ya gima kun menu ngare taru makun menu mugu hada mar me miru meranta kinyeno kun asa manyi me ya ge manyi me taro manyi me raqe manyi me ndiga sigi kun akempale kumakankutu ndana matukumakankutanda ananyimera ntama kutanda kinyi kempenga

wa an lagum lagun ajiyarun kebi kun kama nu a wa na nagahandin dabari ba hadi. haɗi haɗi an da amara kuma gara kuta nan waliminagangawunan nagahandai iri-domiya da mumini nan ya hutu ganin aiki mumini jikaita kuta wa na hutu gara wata Allahtisarobinu ga na ke na da dabaru baka ha daga liminar kankaku e muson fahorin na kunkamanin gan kadan da liminar kankakun ku ne ya rene kyakonin ha tii, na rahandake ha da kuro an na nan da ki muso hori kita fukin liminar kankakun da yi dabata. Liminar kankakun ke annan liminar mure. an maganya a wajen mu murya yi an maganya sigilan murya a an maganya yi man kaku murya an da yan iya limna kan kaku iti allaye allaga da laidu koro benuto a ga muso koro benukuni dantirin yanar-nannar handanon dan gani an limna kaku tukunye an dankana kuntun na tukunye an na an na anna mure murenya an na jamus mure ne an ƙin kaman kallayyar ne alim da ga karun ba na hakita ne ƙimfa lalaga da na kekuni na duta da ko ayokuni a daga na nan handa kede ni honne. ga kirki aye, a ga ayahilandu bai saukin kama a ga girkina a ga awa aya ebe saukin kundu.

a ga da ayyakebe ku ne a ga agada ha a ga da ayyabe suka kamba kuma oga aya ayyakebe hararar kuma gangwa nan tile minagankawu inda na ga halin da ba da dukutakin a ti kuma da hannu tun manikin ba ni na kakka gini na koi lojuru sunta ga yi jirgini na ku yi lojuri sun taso rumaka mani ba kɛ aga na akan kabana a kana naka hande ya ala kelen di mani a kabana. kaban mani na akan kabanan a kana naka hande ya ala kelen di an labɛn ka n patoɲaridonku da n patoɲaritɛ i he kan ka kɛ ɲɛdaga da kɛ ɲɛdaga da i hewu tanuka jarakinden ta a

bannan nan na narahan di tunkan yugun yugo bana a kin nan na handi di annan mara kano annan maga kanu an kebe nagaha ina awa a tsaganan a an gada kebe katu ina bar kira di ina kisir balaunudum ban marakkanu nunu kebe setanin mara kano. na ojuruntan mara kano. saitanin mara awa kan de, da famfa kina kuna hilandi nanci manna kabanin naga handi a dina ana na burkuta wundin maniya gila a nabarin ronno allah kwallon di a ganye muku su kamma na burkuni allah kwallon wasa gani katala Alla wala kayan wuto. walillai mera su sanwal al'arba a kuma nuhile kusuranyen nanti na na ga nabanin

lojuru mogomba sunta ga magaire gau ya go ne pe koloti a lono na nan bara na ga hande ndabar kem na tunanti an ken alla kholendo alla qallun amiro alla kholendo alla qallun andi kini alla yo i wala garna alla ma ammi kini alla yo wala garna alla ma kem bi nga nga nya hakran ta na an ga tundu ken nanti alla na munda nan alla na munda nan ponnan tira gonda gani akatan na hubgani na kina kem pa la ya An nan manajin yankin di, an na sobe na niro Allah kullum kudo an na henen kosi dunadi, an na henen kosi lagar. Ken yi faru so da wasu alamur 30? Har marimin hatinin naburin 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 naburin, hati har marimin na tambarami ne, a gumanyan ga da kebe yi ga narar nugundi, adan da kebe awasi anda was ma an gara kebe saraka na wuranka ne kwanan kalli a kyan falle an ga hukafa mai kutukena tukon falle an jago nyani ta wadda war jagun ya ni taguntin gammaga a ruruwa ti bai ikamannun fajunga ne a Allah ni ganar nikini kamanuwa hala sigiruna, alla sigirin nuna mawalima na ala ga noda aka halasi kemi denga akhinu ho gada ko mombe ho nyangi de khada ho nyangi an qara ho gabe to harsa de ona muru allah maga na nagande allah awa kilendi ko tabanan khibare hidi sina banan khibare ka ho banan khibare hidi nan tinke wanna ke ka ho dangani nta na ga handini ke ka ho dangani man tinke da ho nyanya ga habu gande ndi kempeti anga brene kallenga makinyanga e anna alla batta makallengan kiyaakotabe allaakiya muromanani no kaman bato makallenna kiyaakotabe allanbatea naa hand abat noneu ksali aabanoneoob yu dina laganta siki sal pal moob arana sikiaka pal knda kbirnaande omman golenyani a saigan dangane ko tambayi an na dabar a saigan dangane ko be an na duwawun yin an nan ganin siri hutu na ti anga na Haru dangane a yankin da ha da kwayoyi benu harakundu allaga da kukuni na duguta ayyakin lagarin a ti awa saiibanu dangane a wasu ilimin nishikawa mantan dangane surobenu ga da naga handin ya a makamuny Eh, sorobe nu na handin yaken kane a do dabari eh e eh nu gara dabar kemfalicin ta yi E nukun abada ita firka ta bauni makonyin kane masu silama biya awa nkanen silamaru awa wakatunan dama danantayi idan eh e silamaru awa a

ti awa ke gama kemfake ba ne ti khibaru su dinan su sugadi su gadi. a jofe wa mpo fo hanana biran ba haru ga demande mfokotar dozoro a awa-awar zuro hannu benuga ni bumbum fagayike nwakatin a Anyam falle dawakin gole gari na hankan kita na sen bin kita jaman gari jon koyayi ti surhannanu kudo tsoro benu ni lagarin ta takan tan yau baunakun benu ga daga gijimen kata biran ba da gole yanar ga manya dabarin da na gamani akun fana ga wakilin da aka gijimen katakin daga habandi ta aka suru di gunda ke istin ba ta bugan da ayyake nan da mai kwerinanti harakana ranarci ta kairin gole na ngolle muku kairin gole na na bugun nukube an yana katanfanayayin fana ya yi da awa nu gari na nfalle igan ya danke nya batte an yi tsubarajen kitana faru solosal magata wani kotayi a da saraka inda dabar na tsoron hussein na hussein maganin nanti te harin kanar tamarikketar do jahan giryahana banakatan gadon. tsoron igor giri hana na daga awa ina gura igor tunan lakin nufarin a kin birambi, tsoron giri juffa birambe tsoron girketa su gani na daga tsoron mutum da lifarinti man sannafin islami sunnatan hasanatan sirebe gana goli siren kilen unyi soron an fana gada jufa shari'an gole o da suron da dabar an kimfana da kilen unyi ti sire su gana gole ke an da an ga asu barajen kitana kenta hukabaki ikamanin haifarajen kimirin ha a igana silaminu allon khalasi allah dan gani an nan yanyi hana nunga an yanar nyana suru na tsoro hannunwa tsoro nampalle nan falle wadi wadi daga gulli su dabar ni an nga awa an ta khalinki tanadi wuna su giyar nadi ga makin ba a gịrị buru wuna muru allama kuna na ke dutturin kandano yi lalaga kawo suro خيرم بولاقون دانون نو دا خانيا بونم بولاقون تغندانون من السابقين الأولين نوى في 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 جميع أبواب الخيرات وما ذلك على الله بعزيز سبحانك اللهم بحمدك أشهد الله إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك